sai yau ne ya fito. Na yi mafarki kai tafiya ka je har Sokoto. Take na farka firgita saura kaɗan in rikito. Sunan ka na rike bisa harshe nake yin ambato. Sabo ne ke sanya gizo a ido. Ko yaushe na fi son ka a kusa da ni bi ta taɗi. Soji shiryo kin tafiya an yi kaɗan sai haɗin juyo mai ruwa hanyarsa daban da ta mai wayo soyayya barbare don abinci nake koyo na yi gaba ki biyo ni kina tako zan waiga in jira ki hakan zai sa ni nishaɗi ga akushi buɗe kaga alkhairi in tauraro na kira ka ka amsa min na ji daɗi. Ga akushi fata ga alkhairi zaɓi na kira ki amsa mun in ji daɗi. Mai nema in ya samu za ya fi kyau ya alkinta. Gani gaban masoyi na dole ne in tausa muryata. Mai niyyar za ya raba mu da kai zance jinkirta. Barta na baya abin da yake gaba za mu fuskanta. Mai haƙuri wata ran zai yi alfahari. Ban taɓa jin an shuka gyaɗa kuma an girbi riɗi. Shi yake hana masoya su yi gudu. Kayi batun da ya sa zan riƙe kama haura tudu. Ki ɗaya ce da na duba gabas yamma arewa kudu. Albishirin ka idan min yi aure so za ya daɗu. Kin zama ne ni himatu ni na zama ke wanda yake so na gaskiya Allah zai